Waken nan bosa ne. Wake ne mai kawai na wake. Ai ne idan aka dafa waken nan sai ya ishe mu yau da wai yau. A cikin shi da kyau dan kin ga wannan baki wanda yana ba wake. Yana ba da shinkafa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wuni na gajiya Zara kin dawo? Na dawo. Sanni ki an so mu kudin adashin? Na an so. To. Daman yanzu nan dan Allah da hanya ne muka inda samari na inda suka ce za su zo su. Haka ne. To suna kofan gidan ce bari zo in muku magana suna nan shi. To ga mu abbanki. To. Kuna tare da su? Suna. To ki ce su shigo. Wa alaikum assalam. Yawwa, sannun ku da zuwa. Yawwa. An wani lafiya? Barkan ku da zuwa. An zo lafiya? To madalla. Ya aka bar su? To madalla. Sannun ku da zuwa. Ku zo lafiya. To sannan ku. Yanzu ita Zara ta zo ne mana bayani cewa kun ce za ku shigo ku ga mu. To shi aure ba a jayayya a kai shi. Amma akan zurfafa bincike. Saboda ba a san abin da zai dawo daga ciki ba. Idan ka yi bincike ka ga abin nayi ne ka ga shi kenan a shi aure suna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam to dan haka ba na ki ba tunda yariya ta ji ta gani ku take so mu ba da zabi ko kika ce Sosai kuwa haka ne. to dan haka wanne da sarkin nawa Gashi na wani ne abban. to sannu ku da zuwa me ya sunan shi abokin angon Sunana Yusuf Abba. Yusuf Na'am. Yusuf Wali muna da wadan takara wai shi Yusuf Wali Haka ne mai gida. amma halayya sabi lahi zuba ta da kyau Shirin? wallahi tallahi to shi sarkin nawa me sunan shi Sunana Muhammadu Buhari. Buhari? Buhari ba? Zara'u? Kira sau da zaki kwaso mana a gidan nan zaki kawo mana Buhari? Mani shi nake so ai ba Buhari wanda ya har mulki bane ba. damcan waki Buhari fa? kai ta ina kuka bi ku gidan nan Ta kofa muka bi baba. to billahi la zuwa Allah barin ga muku gaskiya ni da Buhari lokacin kamun ya hau mulki gidan da nake ba wannan gidan nake ba Sosai. ka duba mata ta take Sosai kuwa. ni ma karan kana da gani ka san ba karamin mutum bane to hawa mulkin Buhari da dawo nan gidan ka duba inda ake min girki Sosai. Sosai mai gida. to billahi la zuwa Allah ni ko dana ban samu Buhari da in samu dana Buhari a gidan nan billahi la gwanda ya same gudu lok Kai, ku tashi ku bar mana dan gida. haka Ku tashi ku. zancen banza zance wi dan haka Na ce ku tashi ku. kamun kyarga ɗaya Buhari? wallahi ku Gaskiya ni ban Buhari gidan nan Buhari me? Buhari ba zama Buhari wati.